ina so ne ka yi mun focus pass za ka iya mun galantuwa za ka iya yin baba da kanka ba zai ba saboda baka da gashi kuma kana da girman garma mai fadin saran kasa wani sabon haushi ya kore na kwikwiyo sai manyan masu fikar datse kaceceniya so da kauna laushi ne na zo na furta miki wallahi baba ka ban dariya in kuna gani kuna gano sabon tsarin shiri ne na musamman jiki samu ne ya lalace me ya lalace ne ba zai wuce rotoscopy ba rotoscopy ne exactly mashahurin kamfanin kuna kunan Hausa mai lakabin Garga Productions su ne suka kawo wannan zubi dan nishadin jama'a an baje sabon kolin gani na kore yanar idanu karai ni ma ina so in je Facebook din nan amma aina wata tasha ake hawo mutu zuwa Facebook idan ka je tashar Naibawa kana zuwa nan tashar Naibawa kun dan garage akwai kwai darasi in an siyo shirin karai a tsoraci mai sunan Keya ta ina ma ba haka ba in an mallaki shirin karai malami zan gani haka bai kamata a ce ke da aura ba sau ke kun ji muci siya Hau kai shedan din kuma ta haka ya sarge ka? Shedan mugu ne na faɗa na kuma faɗa ke dan mugu. Babban zubin yanayi ne na sabon tashe da ke fita. Shirin Hausa ne jama'ar Hausawa suna zubar gadon wata rayuwa mai ilmi. In samu hutun ba zan ƙara'i ba? Gaban nan in kaɗa kuka ba da dawa kirki ka ce mun wai ƙara'in holewa? To a lantar ne ban iya ba a samu. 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 Tarin ƴaƴayensu da nauyin iyalai bai kore musu fargurbin rayuwa ba. What's up? Ƙara'in rayuwa ita suke yi daga bisani. Duk sun haɗe da shigan negogin fanni, fannin tsanani, fannin ban dariya da takaici. Wannan shigar shine ake ce da shi London must come. Ni da Goro kai sai na yi welcome back. Sai kai welcome back. Ƙur'an sai na gama kadai. Shirin ƙara'i ya fita tas da fitar iyawar aikin ƙwarai. Shiryawa Rabi'u Garga da gani babu tambaya wanda yayi aikin ma'ana director shi Hassan Gigs mai umarni a ƙara'i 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 ina so wannan magana ta zama sirri zan fasa kwan wannan ba damuwa ta bane to zan kashe kaina kar ki dauka shi kenan kar kuma ki dauka na hakura broken heart It's a twisted heart. You understand it is surely fold and scattered like a pack of cards. It's an emotion-laden story. From the stable of Tui Fate Empire comes another heartfelt movie, Ganigaka. Ganigaka. Directed by Yakubu Muhammad. Nazuni Ngergedeka. Baruƙarka na zo yi ba. Will you shut up you blood fool? Da na san cewa matakin da aka ɗauka kenan. Wallahi da ban baka izini. It's easier to make amends if all remorsefulness is genuine. Real and irreversible. Here is Samiro in the state house. Honor is given to whom honor is due. And when the first family is in disarray, the governed are bound to be misled and confused. Ganigaka. Ganigaka. Shiryawa
kalli idani ya zuba take ina so ka san hujjata gani ga ka so ga mun jini shine so yayya in baka gani ba wace nake so tun fil azal fa ba zan juya ba gani ga ka ina zan so gani ga ka babu kamar so Wanted one is the one right in your neighborhood next door, but one fails to recognize him and escape meeting his watermen. It does not amount to sacrilege if you love the look-alike of your blood sister. Space and time are the deciders of every conflicting situations, no matter how difficult the jury finds it. Wani lokaci aka shiga ɗakin munafika daidai ne yanzu kai baka ji kunyar ba da fadin irin wannan magana. An affair between and amongst the children born with a silver spoon in their mouth is a film with focus on cream de la cream of our society. Gani ga ka. Shiga mana kisa bazan fafata da kai ba dan in kaji ana magana fafatawa to karfi yazo dai kenan wallahi wannan ne rajin kai kai gani gaka class and sophistication gani gaka lawlessness and mass murder gani gaka love and care gani gaka favor and brutality gani gaka produced by Sunny Danger directed by Yakubu Muhammad. The pride of every woman is to be the numero uno of her husband. Sema Muhammad and charismatic Zainab Abdullahi alongside the multiple award-winning actor Alinuhu in a new family saga, Zuri'a. Nina bada in the day that I'm here.
ƴaƴanki ko ƴaƴana ya kake ga mun magana wata iri na ga maka makaranta za su koma mishin so nake canja masa makaranta baka isa ba bayan makaranta da suke da duniya okay san a ci za cin zama makaranta yanzu ba san gaban ƴaƴana a gurin ki ba saboda ban san irin tarbiyyar da kike tare da musu ba a love affair tun ce kana zo na roƙe ki ina cikin wani hali ne kima ai ina gudun shiga cikin wani hali ne shi yasa kika gana haka dan Allah ki ce miki aminci wannan fa kina magana da akan rayuwa ta akai je inda ba za a dauke ki daraja ba inda za a dauke ni mara zuciya mai nacin soyayya halin ba haka nake ba a confrontational drama to yau ina so ka tabbatar min kwanciyar hankalin zuri'arka shine kwanciyar hankalinka farin cikin zuri'arka shine farin cikin jin dadin zuri'arka shine jin dadin ka ba abin da ya faru duk kin biki daga hankalinki dole ne daga hankalina idan wani abu bai fare ba ai gobe zai faru haba me kamata ki dinga faɗa wa annan kalamun mai na fara da jai kada ki koya min yanda zan yi magana ni na ga dama ne magana ta aka kuma nake sanyi magana ta aka all within a family where when and how do they seek solace find out in Zuri'a an Alinuhu movie also starring kid actors Ummi Kulia, Fatima Alinuhu and Ahmad Alinuhu in full-fledged roles. Screenplay by Abdulkarim Papalaji, produced by Ibrahim Binuhu, story and directed by the Wizkid director Alinuhu. Some say a family is a bond while others dispute the statement. Now, the big question is, can two mothers make a home? Find out in Zuri'a, the most emotional family drama of the year. Coming soon. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mashallah, mashallah. Mashallah. Bakari. Assalamu alaikum. Kupa. Kage na? Ai ni mu almajirai ne masu karatu. Mun zo wucewa ne muka ga lalle lalle gidan nan gida ne na mutunci. Ya kamata mu ainihin tsaya mu gaye da Alhaji. Mafi miskil, mafi miskil. Ga Alhaji nan ma. Bismillah. Mafi miskil. Assalamu alaikum. Bismillah. Assalamu alaikum. Alhaji barka da fituwa barka da Alhaji kai me ke tafi da ku ya sayidi ayi masa bayani alhamdulillah mun zo mu gaida Alhaji ne kuma mu almajirai ne muna neman abin sadaka ne sangami duba mun su Alhaji wannan zai iya daukar da ku kayan da zai dauka jaki ma ba zai iya dauka ba ko ko ɗayan fa Alhaji wannan lafiyayye ne zai iya noma sha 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 banza shashashan wofi ku ga wannan gidan da gumina na gina shi kun zo kun
kuna yawo kuna fakewa da addini kuna karbar kudaden mutane. Sangami alajin Allah yi musu bayanin waɗanda suke karbar kudi a gurena. Ko ni in zan karbi kudi a gurin Alhaji tekyar nake karbar kudi a gurin Alhaji. Waɗanda suke karbar kudi a gurin Alhaji su ne waɗanda ba su da ƙarfi kuma da koma ba za su iya ba, ballantana su dauki kaya su ne gwanaye gurin sa hoda da jambaki. Masu karbar kudi a wajena sai mai daura zani da kallabi su ne waɗanda idan an ba su za a amfana da su. Sangami sun jima a gidan nan, raka sun goma gidan. Sun manta takalmin su da bai ta kada. What he do, baby? DJ E Cool, spinning the hottest tracks around town. What up, what up? It's your girl Myra, and you rocking with DJ E Cool. Expect nothing but the best. Man, it's that boy A Rock straight out of Cali, live and direct with DJ E Cool, straight out of the ATL, man. What's up, man? It's your girl Ted, yo. Kai, kai, driver! Dakitar, dakitar mu! Alhaji lafiya? Kai, ba na son maganar banza. Wallahi Alhaji har na tsoro tana aza ko trailer ce take son ta buge mu. Baka ga abin da yake gaban ka bane? Ko ba abin kallo bane? Ko ba abin da za a tsaya bane? Kai, stop. Kai, fitan ka tare min su maza maza da Allah. An gama. Lafiya kuwa malam? Lafiya, lau babu, komai sai alheri. Alheri? Eh. Ni ban ga alheri anan gurin. To, to gaje ka kudin nan, gashi nan ga alhajin nan. Shine, kun gaishi tsohon dan majalisa ne na kasan nan. Sannan tsohon dan siyasa ne a kasan nan. Shine mataimaki na matatan man fetur. Kaga ne ma'ajiyar, eh to shine mataimakin. Sannan bai san adadin gidajen sa a cikin garin Abuja ba. Filayen sa ko ba za a iya irga su adadin su a cikin wannan garin ba. Yana bala'in harka da dala. Sannan a gidan a gidansa akwai kuɗi, a motar sa akwai kuɗi, a jikin sa akwai kuɗi, a ofishin sa akwai kuɗi, duk inda yake tafi kuɗi ne. Alhaji kenan gashi nan. Shege sangin. Ka san sunana abu ɗaya ne kai baka sani ba. Duwace na yi mata fara'a ta dawo min da ita tana da kyauta mai kauri kuma duk wacce na yi hira da ita na kan cika mata jakarta da kuɗi. Duk wacce na aura gida isi, mota isi, madafan gida na isi. Sangami sun yi fara'a ba su dubu hansan su. Shege nera. Yawa. Shege nera. Amma dai wasa kuke yi ko? Ke kuke yarinya Allah ya miki. Alhaji. Ina cinki. Ki suna ka zo gidan mu ne? Alhaji, a husaito nake. Dalia me yasa kike min haka ne? Ni fa bana son bakin ciki. Sannu Salima. Dan Allah waye zai dube ki ya dube ni, ya dauke ki ya bar ni. A bakin son wannan abun ba zai yiwu ba. Shege nera. Kudakata kudakata. Ku ba tsaye ba ne? Kahaye ne mu. Kar ku bar ni nera ta raba. Mu kahaye ne mana Alhaji. Kuma tunda muka taso fa mun taso tare. Ba abin da yake raba mu sai bacci. Dare kaɗai yake raba mu.
ku je ku shawara a tsakaninku duk din ku zan aure duk don mu uwar ku daya ko uban ku daya ba su kati idan sun yanki shawara su neme ni cikin gaggawa in kuma ku neman cikin gaggawa to kun yi asara ta sanan mu zamu ya Allah malama ki bani mana dauki lamba ni je zan kira shi ki bani dauki lamba shi na zaki dauka na cire kayana kawai sai wani dawo za su ba da ansa yara sun ka gauta shege nera kin san fa yana ne yana jira mu a'a kin ga shawaran nan da muka yi jiya kan mu fasa abinda muka yi yi aure mu mu biyu mu hada kanmu kin ga idan muka je ma cikin gidan sai mu hada kai mu kori sauran mata to kuma kin san wani abu a'a sai kin idan fa zai kai kayan lefen shi hada mu kullun mota ke dan Allah wallahi ba ta bi na bashi rantsuwa ke ki ce dai zamu ci dadi ah so sai a kawai mu hada kai kawai gashi ne na jira mu sauri eh ai gashi nan malaji eh gashi nan sala alaji yawa sanan ku ne ya an kun yanke shawar Alhaji ikon Allah Alhaji yanda ka saci zuciyata haka ka saci zuciyar yar uwata gaskiya ka cika gwani wurin saci zuciyar yan mata ke yan mata fadi gaskiya wallahi da gaskiya Alhaji dan gabaki ɗaya mun kamu da ciwon sanka gabaki ɗaya mun amince Sangami gaya musu sarkin yaki kuma ka gaya musu masoyiyarsu haba da suka kabata mana rai ke dan Allah ya isa haka Alhaji kai hakuri kaji kai hakuri Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa mu matan kai kai hakuri Alhaji wai dan Allah matan ka nawa ne sangam ba su lissafi yara kun yi lissafi ware kuwa minya to a cikin hudu a kwashe biyu saura nawa saura biyu saura biyu ko to a tara da biyu hudu kenan a ciki hudu kenan to nan da sati biyu za ku zama kuku hudu nan da sati biyu kenan auren mu da Alhaji shegun yara sun yi lissafi kun san dalilin da yasa nake so in hada da irin ku saboda ke da sirriya ce ke kuma duma-duma dan haka gidana kullum canji ake yau ayi taushe gobe ayi miyar kuka ayi kubewa ayi kalkashi ke karshe har ma a zo ayi miyar kuka dan haka nake son siririya dugwa nake son fara nake son fara yadda maduma mai ina son mai ɗan ɗan tababban hanci ina son mai siririn hanci kuma ina son kitubar kitubar kuma ina son ƙilili kai ba sai na gama fassara muku ba ma sai na muku bayani ba ma Alhaji kenan za ka iya aure mata ɗari duk da haka zan iya hankali aini gidana kullum a lissafi yake kullum ana tarawa ana kuma ɗebewa haka gidana yake mai gida sanda zuwa yawwa ke kuma mai haka kike kuka Balaji ba kuka nake farmishi nake yi
Oh, haka murmushi yake amana kotina nan murmushi fuskar ba wani haske ba ne wani fuska yatini dalaji kramin yan wanki za yi lissafi lissafi yau ranar lissafi ce ya gem nake yi fa dan Allah Allah a gem da dadi amma yayi kyau lafiya na ganki jikin ki a sanyi yau ana yin ta da Alhaji ne yake kiranku me yake faruwa ne yau ranar lissafi lissafi muje falo ne muje falo a cikin hudu a dauke daya saurana alaji sauran uku sauran uku sauran uku hajjabu ban dake kin fita daga lissafi a cikin uku a dai bebi saurana alhaji saboda Allah kuma wannan karan alhaji har mata bi zaka saka a ba saki zan ba zamu debe ne sannan mu saki shigo da wasu ai a cikin satuna zamu mai gurbi ai kin sani bana barin gurbi wannan suna fita ina cika shewa a cikin kuwa cece take da ciki tsakani da Allah ka ga mun gaskiya ga mun gaskiya wallahi ina da shi har tsawon wata biyu to kuma ka sai an nufi iyaye a ji a same su abinda suke ci wanda aka baro su suke ci sai a koma su a ci gaba da ci da su na sauƙi sai me tafi nono fare zaman gidanka zaman kaddara ba kaddara ba zan zauna da kai ka dube ka ka dube so face kai ma ka san ni ba ajin ka bace ba kurin kaddara ne da bin da bake ka ne wallahi nasiha ba ta yi ko wallahi ba za ka aure ni ba ina yar yarinya ko da bin yayi in banda kuɗi ba abinda zan zauna ni a gidanka dube ka tsofai tsofai da kai kalle shi sai kuma ji a samu tsohuwa duddama dai ana yayyafi a haka dole mu fita don ina da mutum yayyafa ake amma da Musa direba ba hana. Ya ka kira mishi maza. Musa! Maza maza ana. Musa! Alhaji ina da tambaya. Menene tambayar? Alhaji wa'annan matan da zaka aure yanzu, idan suka shigo gidan nan mata na nawa kenan ka aura? Sai ki tana lissafi na man. Idan wa'annan matan suka shigo, wannan sune mata na 30 da ka kawo gidan nan. Anya Alhaji kana tsoron mutuwa kuwa? Anya Alhaji kana tunanin haduwarka da Allah? Wanne za a fasa? Mutuwa ko isabi? Kuma ki ga mun menene wanne ne haramun daga ciki? Sakin auren ne ko sakin? Dama ce ta same ku saboda haka ku ci arziki ku bar arziki a mazaunin sa. Aba Alhaji ta yaya za mu ci arziki kuma mu bar shi a mazaunin sa a'a mu dama burin mu mu ci arziki mu mutu cikin arziki kaga ba magana wai mu ci arziki mu yi waye waye amari amari ai yau duk abin da kuka faɗa daidai ne wace ce ya kamata amarya yau ni ma ko dai ni ba ko mu ba to ni daidai yanda dai kuka yi Alhaji eh ka zaba to ai ne ko kuwa a can kulata zan yi wata ya tsaya akan ta ita ce kai kawai a kashe fitila zan kashe fitila ku canza guri zan biyo duhu wata hannu na kai kanta to ita ce da ni yau
ko kuwa kun yadda mun yadda nai zan kirga uku da na ce go zan kashi la ku maza ku tanda ina kirga uku zan ce go to sai ku maza ku tanda muke ana ji na ku wa fu ba kin ga motar taki Alhaji na ga mota ai har an dana ne ai Alhaji ka mana kokari ka saya mana mota ne da kawata ai sai godiya Raliya na'am kun yi aikin da za ku ci mota ne wasu da suka zo ma ba su ci motar ba domin nayi aure da dama ban ji dadi ba ban ji annashuwa ba ban ji nishadi ba irin ku so ba abin da zai ce muku sai dai godiya kuma nayi aure da dama wasu da suka zo keken dinki suka ci wasu da suka zo 100,000 suka ci wasu da suka zo 50,000 suka ci ke wasu da suka zo 20,000 suka ci in takaita miki karshen bayani wasu ma da suka zo ranar da suka zo ba su kwana ba yadda takardarsu da safi suka kara gaba Alhaji yaya kai haka ba kwararru bane ba su iya komai ba ba su iya zaman aure ba amma ke ba abin da zai ci miki Alhaji ba na so ba ni an na so ina so da ke da kawai kuma komai a rayuwata ai ba abin da zan ce muku sai gode la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallama Alhaji kenan lafiya dai ko babacci nake ji ba zan shiga ciki nayi ciki kuma ina jiran ki Alhaji Alhaji Raliya kwam Alhaji Alhaji enta Raliya Alhaji follow me Raliya Alhaji kwam Raliya yawa shigo da ci shigo da ci madam kina da maganin ciwon baya okay akwai cataflam 500 mg oh make I give you na ibuprofen wanne ne kuna so tana magana wanne yake so alhaji alhaji tai wallahi tai billahi lazi tai wallahi wallahi tai What you not do? Now you may not allow you. Cut my arrow, what I want. Gashi. Gashi. Nera, I am. Sangami. Bata dubu goma. Goma. Nera, the reader are buying you. Kawai, 140. The reader are buying you. Namaganini. Show lang kiliki. Enrique soran canji ne Alhaji nagode sai ma nazo da daddare you come back in the night oh okay to thank you hey Alhaji nagode no problem Alhaji anytime make you come here thank you baby small no go no fall abeg no problem madam no problem no problem baby baby no problem knowledge kai kalar haba kai ke ni ba laushi jikin ka
So that you go fit come back, come give me the remaining money. Madam, bye! Bye, madam! I can't come to my. Kai, kai. Namara na tai. Amma namara nan tai. Namara tai. Namara kuma Alhaji. Ina kai na namara. Duk ga ɗan Hausa wanda suka fi cike ni zaka yi ita. Kai mashi. Shashan banza shashan wofi. Bakka da hankali. Kai buwawa ne kai. Katan banza. Ka ga abin da na gano? Kuma sun yamare suna da wani sirri nasu ga iya girki ga iya rike miji wanda su ƴaƴan Hausawa Fulani ba za su iya yi to Alhaji ai ba wani abu inda dai taka ne ai da mu ai gidan baban cire duce kuma da mu musulmi ne ina ganin sai a tura masa wannan menene ba wani abu zan tura to amma Alhaji lissafin ai ya canja kaga waɗannan sun shigo yanzu suka shigo su biyu yanzu ga wannan ita kuma ciki ne da ita wata hudu to ban san kuma ya za a yi ba ba hanne ta haihuwa gidansu To ina jin ka. Ji Alhaji ya ga yarka. Ya je sayan magani a Kemis. Nan take sai ya ji ya kamu da santa. Kuma ya ga ya kamata a ce ya aure ta. Sakamakon haka ne ya ce lalle sai mu zo mu same ka domin mu nema masa aurenta a gurin ka. Na tinyere. My beautiful daughter. Singere, she's very, very beautiful. And Kunche Alhaji una di kudugu. Warai kuwa? Alhaji mai kudi ne. Amma yare si wanda zai turo si wana. Ai mu ne mutaren da muka fi kowa kusanci da shi. Kariya ne, na lai. Na lai. Akwai wanda sun fi ku mutunci a gurin Alhaji. Wanda sun fi kusa da shi. Ba wanda suka fi mu mutunci a wajen Alhaji. Domin kuwa wannan da kake kallo, wannan mahaifinsa ne. Wannan kuma kawunsa ne. Ni kuma la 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 Don't talk about it, huh? Yes, Aga. Carry on. Go tell and say me, Papa Chinedu. Bazin bari ayaba. Say na gawa na datawa kudabu masumu tunchi. Say na gawa na datawa masumu tunchi. Iden shi mi kudini. Say gani. Iden shi mi kudini zay gani magana danai. Do akani. Ba zan ba wani yana ba yaro na ba sai wannan da tawa biyu masu mutunci sun zo nan gidan idan za ku gane kofar da kun shigo ga lafita ta gure jot ka ji wannan kuma da na warin taloshi ne wa'annan mutanen da yake faɗi wato mutane ne masu mutunci da daraja kuma duk inda suka je neman abu sai sun same shi kuma da kyan ne su je neman aure ba su same shi ba a duk faɗin duniya amma ai duk duniyar nan
babu waɗanda suka fi mu kusa da kai tanko. Ahab, ahab, mutum biyu nan da inyamurin nan yake magana a kansu sun fi ku kusanci da ni. Dan da su nake kwana da su nake tashi kuma sun fi ku mutunci a idona da idan duniya, kuma kanku kun fi son su da ni. Alhaji, wace irin magana kake faɗa haka? So yake in tura masa da Alhaji Aliyu Mai Barno da Dr. Clement Nisan, su yake so kawai in tura masa. To ai mu ba mu san su ba. Magana zuba. Magana zuba. To kaga su na. Kaga su. Wa'annan mutum biyun su ne farare bugun Abuja. Ni ne mutumin da na turo ma da tijai jiya su same ka kan magana yarka. Jiya sun zo nan kawai ne ya baza babar riga na aike take yana ta shirutu ko na magana. Na ce musu nu ba haka nake ba, akwai mutane guda biyu tatawa wanda ka turo su nan gidana, ko bai karaoke abu ba sai yi baka. Za su yi ansa ko mene na nan ba tare da karaoke ba, za su yi tafi da shi. Na zo da su. To in gani ma? In gani alama? Kai, san gami. Yes, yes, Nahi. See that? Yes, yes. Huh? Yes, Sune wana. Gasuna. Sune wana. Sune. Sune. Hey. You are killing me. You are killing me, Alan. Wala, kaso de suku ma kaso de ubal. Kaso de suku de ubal, Alan. Safiya ta fi yana kada wani da cin yare har gidanka. Har gidanka da kan drive this one. They speak any language. They can talk. They can do anything. Ciyare! I'm jacking. Ciyare! Come with water, with cool water. Na very important visitor. With cool water. Come with cool water. Oh, baby. I know what you mean, Alaji. My daughter is very beautiful. Dara. This is your husband. Ha! How can he be my husband? Come on, talk with Magana Ezi. Not talk of Ezi. Ezi ya turo mutane da they cannot even open their mouth and talk. What about siya bude bakiba bele shi magana? Look at what Alhaji bring. Ah, mun ba ta so kawai ku bari mu kwashi abin mu. Ko Alhaji? Why you talk like this now? Why you do like this now? Look at this one. Why you talk like this? Alhaji. Alhaji, yanzu ka zo da yiya. Adora yanzu ka tafi da yarinya. Kawai magana ya kare ka tafi da shi. Babanci. Ai ka bari a shafa fati a raba goro don a samu shaidu. Okay. Ai to ni gani na ka zo da rima da goro da komi na nan ka kawo shi gaba da. So I think that everything is here. Okay, Alhaji. Okay. Alhaji. Alhaji.
Okay, I should marry with you. Alaji. My chin. Alaji. Alaji. Okay. My chin. Alaji. Alaji, Alaji. My chin. Alaji, Alaji. What be me dey? Lafiya Alhaji na ganka wuji gawuji ga haka? Na mura na gani. Zan aura. Na mura Alhaji. To ai na zaka sata? Annace za ta fita. Ita ta mai gurbin ta. Haba Alhaji. Dan Allah ka tausaya min ciki ne da ni fa. Dan Allah dan Annabi ni ma ki tausaya min bukata ce da ni. Eh. Mata da yawa a gidajen iyayen su suka haihu. Ke ma ki bi su. Idan kin haihu za a kawo miki kayan suna komai da komai. Idan yaro ya girma ya isa yayi ki kawo shi cikin yan uwansa ya zauna. Akwai abinci a gidan ubansa. Amma Alhaji wannan wulakancin da kake ya yi yawa wallahi. Eh, a gware ki karshe shi. An dauki rago ya za a ji a shanye. Ai gware ki sha saboda na san daga yau ba za a saki haduwa da shi ba. Allah ya isa tsakana da kai ba zan taba yafe maka ba. Ni ma Allah ya isa kudi na da kika ci ni ma ba zan taba yafe miki ba. Sha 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 wacce bata sa arziki ba. Sai kaga karshen ka. Wallahi karshen ka ba za ta yi kyau. San buge ki katuwar banza katuwar wofi. Ko za ka gwada ne. Wallahi kana taba ni ba zan bar gidan nan ba sai na tabbatar. Baka iya kawo motsi. Je ki je gide katuwar banza. Ki san karfi ne da ita na bala'i. Ina biye mata zauna min za ta yaro kalban ciki. Anje ciki na fito gwaran lallaba ta taje ko arabu lafiya idan Allah ya kai mu gobe za ku yi bakuwa in yamura za ta shigo gidan nan kuma na san shaida muku da cewa in za ku zake dantse ku zage dantse kun san su da iya miya da kula da miji kar ku ga akalata ta karkata ce ne muku rashin mutunci. Haba Alhaji, yaushe mun ka shigo cikin gidan nan da har zaka ce zaka kawo mana wata? Ke. Kin gaji da zaman gidan ne? Ni ban ce na gaji ba. Ji nake kin gaji da gidan. Littafi na da ma akwai shauran takardu kuma biro na dab yake da ruwa ni kuma ba gajiya nake da rubuta takardar sheka ba kepa aha ni ban ce komai ba yafi miki tunda har kin san kina cin arziki a nan gidan kuma ba ki so yanke miki hajiya babba a dade ana yi sai gaskiya ke kika ganni da muni na da ya shara ta a lungo can kauye ina fama da alli kika tsaya tsayin daka tsakaninki da Allah kika ci kina suna Oh, wato muke na ba tsakanin da Allah muke son ka ba. Tsakani da Allah ne. Kuma da farare bugun Abuja.
Ya muran nan ce ta zo min da wata salon soyayya wanda ni kaina ban taba ganin irin wannan soyayyar ba. Wannan ihu kafin gari waye sai na ya fi dari. Alhaji wai yaushe zaka girma ne? Baraliya ba za mu batta ba duk abin da zamu sai mun yi shi a cikin gidan nan tabar cikin gidan nan ai zance take ba dai dariya take yi ba ta ci gaba da dariya kuka na nan zuwa saboda wallahi sai ta yi kuka da idanunta gaskiya dole ne kuwa dole ta yi kun ganni nan babu irin korafin da ban yi ba babu irin rigimar da ban yi ba duk masifar da ba kwa tunani na yi ta akan aure-auren da Alhaji yake yi amma da naga abun ba na ƙara bane sai na hakura na zuba masarautar Allah idanu nake zaman ƴaƴana idan ya saurare ni to idan bai saurare ni ba shikenan sai dai ni kullun addu'a nake yi Allah ya saka dai ɗebo cuta ya kawo min cikin gidan nan. Sannan zuwa. Saki daga. Ha? Saki daga. Alhaji me ne maka? Na ga kwana na ne. Ba zan kwana ɗakin ki ba wallahi ba zan kwana ɗakin ki ba ɗakin cinyar da zan kwana. Yes? Kin sayar dubu 20? Ni ba zan sayar ba. Hansun? Ba zan sayar ba na ci. My chingel. Take my bag and cup. Sorry, my chocolate. Alhaji. Ka kuɗin. Ni asara kai gai Allah jalla my dear my sweet
amma wallahi kin ban haushin da kika anshi wannan kudin wallahi to ya kike so nayi ba gwarna karba ba na rage asara da na karba ba da ban karba ba zai yi abin da ya ga dama ne amma fa yarin ya kina da wayo ware da kika karbi kudin nan don an ce raba mugu da makami ibada ne Nayi mutukar mamaki da har aka anshe miki da ranki. Gaskiya wannan wulakanci ya kare mu kora. Ai ina mai tabbatar miki yadda aka anshinawa haka ke maza a anshina ki. Dan in har in yabura na tana a cikin gidan na to babu abin da Alhaji ba zai iya yi akan ta ba. Shi yasa ki san me nake tunani kawai komawa zamu yi wajen wannan bokan wanda ya ba mu lakani yinda muka yi muka shigo cikin gidan nan da har yanzu muka kafe. Ko ya kika gani? Kuma fa haka ne kamata. Abin da ya kamata mai kenan. To shikenan. Amma wancan aikin ai yayi kyau ko? Kwarai yayi kyau boka dan har kyautar mota ma yayi mana. Na san zai iya. Ai da yana da kudin sayan jiragen sama, da zai iya saya muku wace ɗaya. Kwarai ku boka haka ne. Amma yanzu damuwar mu guda ɗaya ne. Ya je ya auro wata mata. Daga baki ɗaya hankalin sa ya koma kanta. Mu bai ma damu da ya shigo dakunan mu ba. Wannan wace irin mata ce kuma? Wallahi wata inyamura yawa. Wai wai wai. Na san inyamure. Su ma abota tsafi ne. Kuma akwai su da tsimin gaske. Amma na san abin da zan yi. Ku aje abin da za ku aje wanda za a yi aiki da shi. Kuna komawa gida za ku ga abin mamaki. To boka. Mu yanzu abin da muke so da kashi ne. Ai mana abin da zai ji ga baki ɗaya ya tsane ta. Ya ji ya tsane ta ba zai iya zama da ita ba. Ya tsane ta yadda shedan ke tsana. Ke Dr. Yarinya. Wai ya ga miki shedan abun tsana ne. Bayan mu na abokin aikin mu ne. Nan yanzu nan da kuke tare muke da shi fa. Ai da ba don shedan ba. Da ba za ku zo anan gurin ba. Don haka ku aje abin da za a yi aiki da shi. Ku tafi gida. Kuna komawa gida za ku ga abun mamaki. Alhaji sanda za ke shege ci anan gurin Alhaji wannan wani irin tambaya ne no be here they sit down wait for you every day nan ne kullun ina jiran kayan ka dawo kai mutai ya ce riban baki ban da wari babun da kike anan gidan dukkin kin cika min gida da wari kamar an bude shadda no me we dey sent ha ba Alhaji na mi o ni ce fa cin yaran ka ke To fita zaki daga nan gidan. Daga nan fita zaki. Fita zaki daga nan. I beg now.
ko ku ne a kwarai kwa mu ne mana haje haje ba kin manta abin da tayi mana a cikin gidan nan ne amma lalle yaran nan kukan akwai shedanu ba haka ba dan Allah ni dai yanzu kurfa mun asiri ku banna a cikin ƴaƴana dan Allah Allah sarki hajiya babba aiki wace ai babu wanda zai fitar da ke mu da ke cikin gidan nan mata kara ba bare kuwa ai duk wanda za ta shigo sai ta fita ta bar mu da ke muna nan da ke kuci nani yaushe ne ya roma da zai ce ya sake ki me da ki mishi bai masa komai ba ina abubuwan wanda mu baki ki amfani da su baki amfani da su ne mami duk ina yi kawai ya dawo daga aiki ya fara duka na can ban mishi gida an dadi in give me 3 seconds 3 times hey I'm finished Money no come again. Alhaji bai kara zuwa. Kai kana yi maganan kudi? Baka dubi irin walakancin wanda yayi ma yarinyanka. Eh? Kana maganan kudi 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 kudi. Oh yeah, come my daughter, come. Let's go. Alhaji. Ha? Ma ido wa na. Su kudi sai na shiga gidan nan na kawai shi. Bai kara kana ba. Idan ka kuskura ka wuce gunnan sai na maka lamba da bulala a baya shi gidan ka danga gidan ki ne kai gidan ki ne bai shezo Alhaji ben zo da mutunci anan ba sai na ji dalili da yasa ka sai kiyari anawa kuma kai mashi duka eh kazo ke shi an gaya maka jaki ne ko an gaya maka ba mu son shi ne ba ka hakura ba wallahi talahi ba zan yi hakuri akan wannan ba zan yi mutunci akan wannan kaga mutanen ka alhaji su ne za su baka hakuri ka hakura ko baban cin ko ba ka hakura ba ne ai wannan mutane ka wannan mutane babu hakurin da zasu ba benci ba babu da yamu wannan sun ba na hakuri ji hakura ji ne ji baka hakura ba ai hakuri yanzu mana ai hakuri mun bude na saboda kama kana ga shi mama ji ba mama zakarate shegyanira na gode wa Allah da iban su dauri nake yin abin da naga dama naira eh in zagi uban mutum kuma in biya kudin zagin naira eh naira ita ce mai sai mai mutunci naira mai sayan soyayya naira ni abin da naga dama naira
yake bata zo ba a sha yanzu namu mutuncin bai zo ba shege ya nera Chinyere, Daddy. You said you are pregnant. Yes, what I do. Zamu zube di wannan ciki. We must abort it. Never! Ba za a kashe min ya ba. Wannan cikin ba cikin shege bane da uban shi. Da uban shi wannan cikin ba za a kashe min ya ba. Gaskiya ne da uban shi. Yes. Da uban shi. Kuma. Yes, Daddy. The father is rich. Nga idan Allah ya taimake mu. Baba shi ya mutu. Our grandchild is going to be rich. It's going to be rich. This belle, one and chicky, Jerry Nam. This belle, an asset. Asset. Take care of her. Well, well. Well, well. Come out well, Chief. I'm waiting for you. Stop crying, my daughter. Stop crying. Stop crying now. Bari kuka. Papa Chinyere, ina da shawara. Mene shawara ke? Ina jinki. Ya kamata mu doka Chinyere mu kai ta can kawai ta je can ta haihu. Me yasa kin kawo wannan shawara? Saboda ka gani idan Chinyere tana nan ta haihu, duk wanda suna neman ta za su gudu. Amma idan mun kai ta can kawai ta je can ta haihu, ka gani ba wanda ya sani in ta dawo ta koma fresh. Sai mu doka dandan mu kai ma Alhaji ita kuma Chinyere sai ta samu miji tai wani aure. Yes, good idea. Wannan yayi daidai yayi kyau. Yanzu ki tattara kayan ta duka ki kwashe kaya ki kai ta kawai ha ki kai ta kawai da kin je ki dawo kin ga gida babu kowa. Okay, da kin je ki dawo gida babu kowa a kai ta kawai. I like the idea. I love it. Mama, mama! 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 Chere, chere, chere. I'll wait with them. But when I put this hand on Keshe, you and two rats. Don't worry. Make I tell you something. If you want to kill my children, seka Keshe ni mwa chinyere. Seka Keshe ni kajaka irami guda uku. Kasani, sana kasa yarana. And for the last time, kada kasake kira yarana two rats. Una sun uche ma rats. Kasani me swimmin. Tunde nazo nungeri kataba giri chichina de win. Ina lebrana. Tunde nabiri neja nazo nungeri. Muna zema lafya de jama. Naje na gama jini be bushe ba sun je sun tura men ina za su. Mama, this man will kill us. This man will kill us. He will kill us. Listen. He was a miss. Keep quiet. Bakin ka hore ka. Ka ya hankuri kaji. I beg, no verse, eh? Idan uncle Nasu ya dawo ya tafi aiki, zan gaya mishi. Kaji, warn them. I go warn them. Warn them. I go warn them. Ka ya hankuri. Warn them. Na zan da ma dan nazo za ci ayi hakuri ayi hakuri tun da riga an cuce ka to ka ga musu. What did you do to him? Come here. Mama son, no beat up. Na my brother no. Where are they? Here. Here?
Who is in this place? Come, come, come out, come out. I'll kill somebody today. It's me. Hey. Where are your boys? Look at what your boys have done to my brothers. Chima. Where are they? Look at what they've done to my brothers. What happened? Imagine. Hi. Who is there? Come out, I'll kill those boys. Okay. Where are they? Imagine. Imagine. Bring them out. Where are they? Where are they? Bring them out. I must kill them today. Where are they? Imagine. Imagine. Where are they? Where are they? I'll kill somebody today. What? Why are you crying? Eh? What is it? They push me down and ate all my brothers. Guess what again? Chineke me. These children, if they don't kill me in this village, I will kill them. Where are your children? Uncle, I don't know. You don't know? Emeka! I'll break them out. Whatever! I will kill them. I will kill everyone. Thank you.
house. Village. The house. Garma mai fadin saran kasa wani sabon haushi ya kore na kwikwiyo sai manyan masu fikar datse kaceceniya so da kauna shine na zo na farta miki wallahi baba ka ban dariya in kuna gani kuna gano sabon tsarin shiri ne na musamman jiki samu ne ya lalace me ya lalace ne ba zauciyar rotoscopy ba rotoscopy exactly mashahurin kamfanin kuna kunan Hausa mai lakabin Garga Productions su ne suka kawo wannan zubi dan nishadin jama'a an baje sabon kolin gani na kore yanar idanu karai ni ma ina so in je Facebook din nan amma a ina wata tasha ake hawo mu zuwa Facebook idan ka je tashar Naibawa kana zuwa wannan tashar Naibawa kun dan garage akwai kwai darasi in an siyo shirin karai a tsoraci mai sunan Keya ta ina ma ba haka ba in an mallaki shirin karai malam me zan gani haka bai kamata a ce ke da aura ba sauke kun je ku ci siya Ayyaz ayyaz kai shedan din kuma ta haka ya sarke ka shedan mugu ne na fada na kuma ba da ke da bu babban zubin yanayi ne na sabon tashe da ke fita shirin Hausa ne jama'ar Hausawa suna zubar gadan wata rayuwa mai ilmi in samu hutun ba dan karai ba gaban nan kada kuka ba da dawa kirki kace mun wai karain holewa to alantar ne ban iya ba a samu samu tarin ƴaƴayensu da nauyin iyalai bai kore musu fargurbin rayuwa ba what's up
qara'in rayuwa ita suke yi daga bisani duk sun haɗe da shigan negogin fanni fannin tsanani fannin bandariya da takeici wannan shigar shine ake ce da shi London must come ni da goro kai sai nayi welcome back sai kai welcome back Qur'an sai na gama kadai shirin qara'i ya fita test da fitar iyawar aikin kwarai shiryawa Rabi'u Garga da gani babu tambaya wanda yayi aikin ma'ana director shi Hassan Jigs mai umarni a qara'i ina so wannan magana ta zama sirri zan fasa kwam wannan ba damuwa ta bane to zan kashe kaina kake dauka shi kenan kar kuma ki dauka na hakura broken heart is a twisted heart You understand it is surely fold and scattered like a pack of cards. It's an emotion-laden story. From the stable of two Ifeanyi Empire comes another heartfelt movie, Ganigaka. Ganigaka, directed by Yakubu Mohammed. Nazuni Ngargadeka. Baruka na zo yi ba. Will you shut up you blood fool? Da na san cewa matakin da ka dauka kenan. Wallahi da ban baka izini. It's easier to make amends if all remorsefulness is genuine. Real and irreversible. Here is Samiro in the state house. Honor is given to whom honor is due. And when the first family is in disarray, the governed are bound to be misled and confused. Ganigaka. Ganigaka. Shiryawa kalli idani ya zuba take ina so kasan hujjata gani gaka so kaman jini shine so yayya in baka gani ba wace nake so tun fil azal fa ba zan juya ba gani gaka ina nazarin so gani gaka babu kamar so Oftentimes, the wanted one is the one right in your neighborhood next door, but one fails to recognize him and escape meeting his watermen. It does not amount to sacrilege if you love the look-alike of your blood sister. Space and time are the deciders of every conflicting situation, no matter how difficult the jury finds it. A wani lokaci aka shiga ɗakin munafika daidai ne yanzu kai baka ci kunya ba da fadin irin wannan magana an affair between and amongst the children born with a silver spoon in their mouth is a film with focus on cream de la cream of our society Ganigaka shine mana kisa bazan fafata da kai ba dan in kaji ana magana fafatawa to karfi yazo dai kenan lallahi wannan ne rasu kai kai ganigaka class and sophistication ganigaka lawlessness and mass murder ganigaka love and care ganigaka favor and brutality ganigaka produced by Sunny Danger directed by Yakubu Mohammed
gani gaka. The pride of every woman is to be the numero uno of her husband. Seema Muhammad and charismatic Zainab Abdullahi alongside the multiple award-winning actor Alinuhu in a new family saga, Zuri'a. A love affair. Tun shekara na zo na roƙe ki. Ina cikin wani hali ne. Ni ma ai ina gudun shiga cikin wani hali ne. Shi yasa kika ga na haka. Dan Allah ki ce min kin aminci. Wannan fa kina magana da akan rayuwa ta. Akai je inda ba za a dauke ki daraja ba. Inda za a dauke ni. Mara zuciya mai nacin soyayya. Halin ba haka nake ba. A confrontational drama. To yau ina so ka tabbatar mun. Kwanciyar hankalin Zuri'arka shine kwanciyar hankalinka. Farin cikin Zuri'arka shine farin cikinka. Jin daɗin Zuri'arka shine jin daɗinka. Ba abin da ya faru. Duk kin biki daga hankalinki. Dole ne daga hankalina. Idan wani abu bai faru yau ba, ai gobe zai faru. Haba. Me kamata ki dinga faɗa wannan kalamun mai na fara da zai. Kada ki koya min yanda zan yi magana. Ni na ga dama ne magana ta aka kuma nake son yi magana ta aka. All within a family. Where? When? How do they seek solace? Find out in Zuri'a. An Alinuhu movie, also starring kid actors Ummi Kulia, Fatima Alinuhu, and Ahmad Alinuhu in full-fledged roles. Screenplay by Abdulkarim Papalaji. Produced by Ibrahim Binuhu. Story and directed by the Wizkid director Alinuhu. Some say a family is a bond, while others dispute the statement. Akwai abin da ba ki fahimta ba. Dalai mushin duba ki. Ki je can ki samu shashashun yan wankin yaso kwa ci gaba da yin abin da ku ta son shi. Now, the big question is, can two mothers make a home? Find out in Zuri'a, the most emotional family drama of the year. Coming soon. Enough is enough for you and these children in this village. You will pack your children and go back to the north. You take them back to their father. Father? Uncle? Did you say father? We have a father. Ask your mother. But Mama, you always say that our father is dead. You know? No. Your father is alive.
healthy and wealthy. In fact, your father is a millionaire in the north. He has tens of houses and thousands of cars. Cars? Oh, yeah. Uncle, you mean our father is an Alhaji in the Hausa land? Bam. Mama, please say something. Is it true? Not true, my children. The thing will be say, Babunku, Mama, you talk English now, talk English. Leave me now. This issue of English, English. May not be for not them born me. Okay, Kiru, make I explain. Make I explain, may you understand. Una father, he dey rich well for not, for Hausa land. Hausa? You see, instead of all this trouble una they give us for this village, everybody they complain. See, the issue of food, wahala, babu shikuma, una no go suffer again. And all this sata tif una they do for village, una no go do one again. Because una father, Allah, me goodness, say, he get money well. Money? He get money. Let's go. Suffering. Nyua, Talochi, he make them stubborn well. Kakuma sata balai, bagaji. Thieves? No. Sumpikarifin haka. What? Ah, no worry. Just let me take you to your father's house. Mm-hmm, mm-hmm. Where's your bag? This side. Yes. Let's go and carry it. Mm-hmm. I'll take you. Hey, we are going. Go. Sangami Allah Allah nawa ka biya ringin nan jiya dubu 60 ƙarya kake na gani da ido na dubu 40 ka bata alqur'anin Allah da dubu 60 na bata ko inside go inside all this one is a papa house go. Ubang ayah juga dokumen kita. Kecilnya ni, bana sikit tu bani. Ayo dah kasih kini, dah ciki nak ni nanti. Nada mak ayah rangka. No worry. Alaji, logo tu dia kasih kian ayah ni, ha? Aku ciki asik, kabas asik. Wan ayah rajin kageni, ayah rangka.
today is your father. Kai! Papa! I pray they should come out to look back out with the money. Daddy, this money go kill them for me. Oh, you go kill my children. Kill what? They are very smart. As he's smart, they are very smart. Soon they ready to kill. Gaya ran cannot come out. I think about the people. I mean, look at him. Kaka say kill. Not to feed the chicken. I'm building kill. Na kamuka. Wahala. Say kashi ma kau kasu. Sazami. Sazami. Running away from you. Zapi. Kaiba. Kai. Kai. Don Ubanka. What is your name? My name? Yes. Now you the West Ham since. Hey, my name is Uche. Uche boy. Uche? Uche boy. Uche. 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 Yufa. Emeka. Emi boy. Atuku Emeka. Emeka. Alex Emi boy. Emeka. Emi boy. Hadia. Kin ji wannan suna. Bismillah. Ko aljanu ma babu wannan suna. Sam.